Umar 24 TV tashar al'umma. Wani ƙayataccen hoto da Ummi Rahab ta fitar a shafinta na Instagram ta bayyana yadda ta ɗauki hoto tare da ɗan jarumin masana'antar Kannywood ɗin nan wanda ya rasu, wato murgayi Alhaji Rabilu Musa Ibro. Tun da farko dai fitacciyar jarumar ta masana'antar Kannywood wacce ta kasance ya ga Adam A Zango ita ce ta kai wa ɗan Rabilu Musa Ibro ziyara a shagonsa da ke jihar Kano. Wannan yaro dai ɗan Rabilu Musa Ibro ya kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan Rabilu Musa Ibro waɗanda suke kama da shi a cikin 'ya'yan da ya mutu ya bari. Domin nuna mutuntawa da kuma kimantawa ne ya sa Ummi Rahab ta kai wa ɗan Ibro ziyara a shagonsa da ke jihar Kano. Tun bayan da Ummin ta kai masa ziyara aka gane cewa shigo fa take masa domin ya shigo harkar fim ya gaji mahaifinsa Rabilu Musa Ibro. Ko ba komai dai sanin kowa ne, ba za a taɓa mantawa da wannan jarumi na masana'antar Kannywood ba, Rabilu Musa Ibro. A cikin wannan industry, a cikin mutanen da aka taɓa yi manyan jarumai na wannan masana'anta ta Kannywood, fatan mu koyaushe Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro da kuma shauran 'yan uwa musulmai, ya yi musu rahama ya gafarta musu. Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna YMY TV. Kuma kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora, sannan ka danna alamar lakin a wannan bidiyon namu. Umar 24 TV tashar al'umma.